Ana saurare na ko? Za mu ci gaba insha Allah. To, masha Allah, to daga nan idan muka yi gaba a peji na 12 sai ya ci gaba da cewa idan tsinken candlestick ya rufe a saman mabuɗarsa ta wannan tsinken candlestick ɗin muna kiransa da bullish wanda na yi bayaninsa, wanda hakan yana nufin farashi ya hauhawa a wannan lokacin mafiya yawan ƙololuwa na ce yana hauhawa. Yawwa yana hauhawa a wannan lokacin, wannan hauhawan da yake yi shi ne muka yi maganar mafi ƙololuwarsa da ya je da kaya dawo ya zo ya closing, to wannan shi ne ake kira da all time high. Inda kuma ya riga ya yi wannan na kasance wanda za mu zo kansa, mafiya yawan lokuta tsinken candlestick mai suna bullish yana bayyana ne da farar kala, wanda kun ga yayi sabanin abin da muke gani mu wannan su a lokacin da aka rubuta littafin da farar kala, wanda daga baya an zo an yi upgrading wannan system ana kallon kasuwar da green da blue kenan. To shi yasa na ce kada kala ta zama mizanin canjin ka, zaka iya canza da kanka, zaka iya shiga ka saita Binance ɗinka ka bashi kala, zaka iya cewa ja da yelo, zaka iya cewa baki da fari, su ya danganta. A mafi yawancin jadawalin alakar farashi da ne allukan farashi da farar kala suke bayyana ko jadawali ya ma'ajiye zancen kala a gefe. Yau ga magana ta zo, ma'ajiye maganar zancen kala a gefe ba shi da wani muhimmanci sosai, domin za ka iya zaɓar duk kalar da kake so. Abin da ya fi muhimmanci shine mabuɗar da kuma rufewar. Kana kallon wannan su ne za su baka cewar bull ne wannan ko biya, abin da ya faru a kasuwa. Idan ya rufe a ƙasan mabuɗarsa to hakan yana nufin wannan tsinken kandil bearish ne, wanda mun faɗa cewar idan ya zama a ƙasa ya rufe ba a sama ba, wanda mun zo mun kalle shi a ina ga a nan baya ko muka ce gashi nan shi a wannan sai muka ga cewar ai shi ƙasansa buɗewarsa shine rufewar wannan shine buɗewar wancan. Sai wannan kenan sorry na ɗan dawo da mu baya, okay sorry. Yanzu wanda abin da yake bayani kenan na cewar mafi inda ya riga ya rufe shi ne kamar gashi nan idan ya rufe a ƙasan mabuɗarsa to hakan yana nufin wannan tsinken kandil ɗin bearish ne. Haka kuma ya nuna da cewar farashin sauka yake a lokacin. Shi kuma tsinken kandil ɗin bearish ana yawan saka masa baƙar kala, wanda dai an ce mu ƙyala kala a gefe, wanda hakan ba doka ba ce. Yana samun kaloli da yawa mabambanta waɗannan tsinken candlestick na bearish da kuma su bullish, so kala kar ta zama mizanin da zaka wannan. Asalin jikin shi wannan candlestick shi ake kira da body, asalin jikin, wanda shi ne muka yi magana na main body, wanda idan muka dawo nan za mu gani wannan ɗillan wannan ɗan inda ya cika da kalar shi ne body, wanda abinda wannan littafin yake ƙoƙarin sanar da mu kenan. Wanda ya ce asalin jikin tsinken candlestick shi ne inda yake a cike, wanda mun gan shi a cike kuma cike yake da kala, ya danganta da wata kala. Wannan siririn layin da kake gani a sama da kuma ƙasar gangar jikin shi ake kira da inuwa, shadow kenan. Sannan kuma aka ce saman inuwar sama sama inuwar sama shi ake kira da makurar sama all time high kenan. Still dai bayanin da nayi wanda na ce mafi inda wannan tsinken ya taba ya dawo wannan siririn karshen sa mafi saman sa shine all time high, wanda ina nuna ba za su ce mafi kasa ba. Yawwa kasan inuwar kasa kuma shine ake kira da matukar kasa, all time low kenan, wanda shi ma yana ƙara bamu wani haske kan to ga girman jikin tsinkayen kandira. To ba lokaci ma ya haura, amma dai za mu samu mu ɗan gamin kai ko da slide na 15 ne, kada mu matsa tun da yanzu muna na 14. Slide na gaba insha Allah sai mu ja kofar abin haka. To girman jikin tsinkayen candlestick wannan shine body size, candlestick body size kenan.
wanda ya ce girman jikin candlestick wato candlestick body size tsinkayen kindira suna da bambancin girman jiki, wanda in aka ce mana suna da bambancin girman jiki ai abu ne wanda kullum muna ganin shi, gashi nan muna gani, ana ganin screen ina ko ga su nan wani karami wani dogo wani gashi nan dai haka, saboda haka kowanne da irin yanayin girmansa. So kuma wannan shine abin da wannan bangare na littafi yake magana cewar suna da mabambancin girma, wanda yawa gashi nan akwai long akwai short kenan, long versus short, wanda ga su nan muna gani ga karami gajere ga kuma babba dogo, ga karami wannan ga haka. To wannan kenan akwai bari magani sai I'm coming sorry yawwa sai slide na 15 wanda yake mana maganar dogon gangar jiki yana nuna da rinjayen masu siya ko siyarwa, ko in ce karfin su. Idan a ce akwai dogon tsinken candlestick da ya rufe saman mabudarsa, hakan yana nuna cewa masu siya bias ne, su ne suke da rinjaye ko in ce yawa a wannan lokacin. So idan muka kalli ya wannan abinda wannan waje yake so ya nuna mana shine dogon gaggar jiki yana nuna cewa rinjayen masu siya ko masu siyarwa, cewa ya danganta a ina ya zo. Idan a ce akwai dogon tsinken candlestick da ya rufe a saman mabudarsa, wanda muka a opening ɗinsa ya zo ya rufe, to hakan yana nuna cewa masu siya su ne suke da, yana nuna masu siya suke da rinjaye. Haka zalika idan aka samu tsinken candle wanda ya rufe ƙasa, mabudarsa ta rufe ƙasa kuma dogo, to da dogon gangar jikin, hakan yana nuna cewa masu siyarwa suke da rinjaye da alakar kasuwa a wannan lokacin. Kayan kandira gajeru suna nuna kankantar siya da kuma siyarwa, wanda idan muka zo nan we can vividly see daga yanayin kasuwar, wanda ina tunani bari mu ga to ba sannan trading view sun hana mu shiga so amma bari yi login, ina tunani issue din mu da su na wannan ne, dan gaskiya we just need to see this da dai a ƙarshen slide yake bari mu ga dan ya afuwa, I'm trying to figure this out. Okay. Yawwa okay, so this for this. Yanzu kokarin wannan yana kokarin buɗe, yawwa ga shi ya dawo da mu, kai da Allah ku rubuta bari dai in continue, sorry. Yawwa to kamar yadda muka faɗa cewar akwai gajeru akwai dogaye, aka ce kamar yanzu idan muka kalli wannan, ma'ana jikin yana da tsawo sosai, kuma da yake da tsawo sai ya zama wannan jelar yar kaɗan ce ma, wannan ke nuna ma kenan daga daidai nan kawai karfin su ya fara, suka danno kasuwar sai da ta zo nan, wanda da ta riga ta zo nan wannan tsawon shi yake nuna ma karfin su. Wannan yana nuna ma cewar masu siyarwa suna da karfi matuƙa kenan a wannan lokacin. Wannan kuma kamar yadda a littafin mai bayani, wannan ƙaramin yana nuna masu siyarwa masu siya sun siya amma kuma ba su da ƙarfi, wanda kuma gashi ma nan a live chat muna gani a yanzu kasuwar gasu nan, da kasuwar nan tana daidai 43,274 da sauransu. To wani dan jan hankali da nake so yi, ba kasuwa daga nan za ta dan zo nan sama ke satilar a nan sama, dan saman nan kaɗan misali ta zo a daidai 43,500. To da a ce sanda wannan candle din zai zo ya taɓa nan, to wannan all time high ya tashi daga inda muke kallon sa, zai dawo ne 43,460 something da muka gani a nan. Saboda haka daga inda ta pushin, to wannan ne hutawa da saukarta, sai ka kalla ka gane oke a nan kasuwar ta tsaya, ta tashi a nan ta kuma rufewa a nan. So wannan gashi nan dai ga yanzu muka kalli bambancin wannan girma, za mu ga wannan jan ya fi girma, ya fi wannan green din girma, kuma abin da muka kula kamar rabin sani. To kenan siyarwar da aka yi a wannan tsawon kwanakin, idan wannan a kwana ɗaya kake kallo ko a wata ɗaya, to wannan yana nuna ma watan fa da ya riga ya shuɗe masu siya overall karfin su kenan. Saboda haka idan kai kuma shiga kake so kai, saboda haka sai ka kalli kasuwa a mabambantan lokaci tukunna za a san me take ciki.
wannan kenan. Idan muka yi gaba, sorry ba za mu je gaban nan ba saboda yanayi. So wannan ne shine inda za mu ci gaba insha Allah next week. Za mu ci gaba daga inuwar jelar tsinken candlestick, ma'ana candlestick shadow and tail. Wannan shine slide ɗin da za mu dora insha Allah da shi a nan ba da jimawa ba, that's next week kenan. So kuma da wannan nake ƙara amfani da wannan dama wajen sanar da cewa to a ƙa'ida da yadda muka riga muka scheduling classes ɗin nan, wato za a gama su 13 ga wata, 14 ga wata. Wannan shine satinmu na ƙarshe, wanda kuma shigan mu ta gaba zai zama kenan sati na gaba muka shiga kusan mun fita daga tsarin wannan lokaci da Million Tech Solutions ta ɗauka na koyarwa. To amma still muna da sati ɗayan nan da muka yi missing, wanda muka yi week 5 tunda last week ya kamata mu week 6 ne yanzu mu gaba, sai ya zama da a wancan lokacin iya wancan week muka yi. So a ƙarshe dai yanzu on 21 classes ɗin za ta ƙare kenan. Duk wannan za mu je gane zai iya yiwuwa da sauransu, amma ba wai yana nufin an rufe MTS ba kenan. Za a ci gaba da yi kamar yadda muka faɗa. Aim ɗinmu shi ne a samu ilimi, aim ɗinmu shi ne suke da zil, suke da himma su shigo. Sannan kuma still yana ƙara amfani da wannan damar wajen sanarwa da mutane cewa a shigo da mutane jajirtattu wanda za su iya. Ba ni da matsala in group ɗin ya kai mutum 1,000, matuƙar mutane ne wanda suka yi ba da lokacin su kuma suke so su koya, za mu ƙari da juna. Sannan kuma ko da mutum 10 ne a ciki ba matsala bane in dai har su sun ƙaru. Burin mu da ilimin ya yawaita da sauransu. So wannan kenan, ina ga da wannan za mu ja labulen shirin. Mun samu ƙarin 16 minutes, sorry for adding much of your time, but amma at least lokaci ne ya sa muka skipping abin nan. So yanzu za mu buɗe dama ta tambayoyi daga nan zuwa possibly da rabi haka, misali mu tambayar minti 14 da tambaya da ansa insha Allah. So yanzu kofa a buɗe take, ina sauraron ku insha Allah. Da fatan ana zina. Wanda yake da tambaya zai iya ɗaga hannu. Ina ga Muhammadu ko Adanno, Muhammadu ko ɗaga hannu yake? Ban sani ba. Malam Muhammad, na baka dama za ka iya magana, a kai za mu ji ka kuma insha Allah. Malam Muhammad, kana tare da mu? To Malam Muhammad ina ga tuna zai daga hannun nan, bari in to yana jin mu, na ga ya mutum. Malam Muhammad, muna sauraron ka. To Malam Muhammad ba ma jin ka gaskiya. Ina shi to ba sai ba akwai mai tambaya wanda idan da mai tambaya zai iya daga hannu kuma za a ba shi damar magana. Malam Musa Hassan Yakubu kamar da zai daga hannu. Okay. Amin wa alaikum salam. Malam Musa, barka da dare. Lafiya lauya da iya al'amura ya kasuwa. To a gobe Malam Musa muna jin ka. Na? Allah sarki. Ai da ke an sa shi, Mala Tahir ya sa mana shi a cikin kuma insha Allah na san in ka duba za ka saurari wani abin da aka yi last week. Now? To alhamdulillah ma to shi so wannan kenan. To ban sani ba. Network ɗin yana ɗan rawa haka ne, ba amma ni dai ana ji na rawa ko? Okay. To Malam Usman kamar kana magana. Malam Usman Okay. To kana da tambaya ko na bayani? Okay. To ina ga Malam Musa nan ya kara daga hannu a don da kamar ina ga ban ji shi bane sosai. Muna jin kamar Musa.
Na? Wala ta haire ko ka ji shi sosai, ni ba ji shi sosai ba wallahi. Ok, dan maimaita da Allah. Okay, liquidity? To, Malam Musa a gurguje duk da dai tambaya ce kusan ba mu zo kanta ba gaskiya. So, amma hakan insha Allah bari mu ga me za mu iya a kai. Saboda shi liquidity normal gaskiya wani bayani ne shi kansa mai zaman kansa. So, amma ban sani ba yanayin bari mu ga. Ina gina da Allah. Saboda ba na son miskipin ne kuma ya zama da mun abin nan ba mu sani ba ko da wannan shi ma tambayar makamancin wannan. So at least gara mai broshin kafin mu kai. Okay. Cikin Bitcoin na so in shiga Malam Musa ba da amma is like kamar ba na samun abin da nake so amma dai gashi ne yana loading mu gani. Saboda nan ne cikin sauki za ka fahimci shi wannan liquidity da kake magana. Ana ganin screen ina ko yanzu? Okay. So da farko ne wannan kaga Bitcoin ce ga spelling din nan Bitcoin gashi nan Bitcoin.app. Bitcoin.app wani waje ne wanda yake mana providing ne gaba ɗaya kusan labarai da dama an kana nema na coin za ka iya samun sa nan, wanda kuma ɗaya daga cikin hanyoyi da ake amfani da su wajen shi wannan bincike ga shi nan bari mu gani shi ne za ka ɗauko wannan contract address ɗin da kake nema na tun da kowane coin yana da nashi CA ɗin contract address. Yawwa yanzu ana ji na ko mara ta yanzu ana ganin screen ina. Yawa ana gani ya fara buɗewa ya ma. So masha Allah. Yawwa to yanzu ana gani ko? Gashi na buɗe Bitcoin. Kamar yadda ɗazu nake bayani shi ne idan ka riga ka zo za ka duba liquidity kamar yadda kai magana. Shi liquidity ba wani abu bane liquidity akwai wanda kamar yadda ka faɗa za ka ji an ce wani a rufe yake ko wani abu buɗe da sauransu. Yanzu bari mu gwada da let's assume fake. Bari mu nemo fake mu ɗau wannan ɗinsa. Yawwa. To yanzu wannan shine fake. Idan ka riga ka zo farko dai Bscan kun ga muka shiga. Da muka shiga Bscan sai muka yi searching. Wannan Bscan din shine waje na farko wanda idan ka shiga za ka yi searching ko an yi transaction ne ko shi yanayin token din ko wani abu ya danganta da ne ka zo nema. So kamar yanzu abin da muke so kawai sai muke mu samu labari akan liquidity na shi fake. To idan ka shigo ta Bscan bambancin shi ne wato a Bscan za su baka abu ne in full. Misali abin is very bulky a Bscan za ka ga bayanan da yawa tun daga kan contract su total holders ɗinsa ga holders ɗinsa na 800 wani abu su transfers ɗin da aka yi da sauransu. To idan yanzu muna buƙatar mu gane cewar akwai shi wannan liquidity da muke magana nan da muka taɓa an kula da wani gashi na akan holders muke. A holders ɗin sai muka zo sai muka ga cewar mafi wallet da ta fi riƙe wannan ina ga bari mu ga akwai an riga akwai wani irin lancin da suka yi mani ba akwai wanda yake zuwa da yawwa. So idan ka riga ka zo adadin yanzu kamar nan wajen we have 23 million ko 894,783. To idan aka zo ana ma maganar cewar liquidity in ka zo tun da mun kwafi contract address ɗinsa ka fi rufe shi ka sa a nan kai pasting. Gashi nan na yi pasting tun da na ce in muka shigo Bitcoin.app za ka yi pasting sai ka ga bayani a kansa gashi nan yana loading.
so kafin dai ma ya loading nan in muka kula da yau gashi nan yayi loading mun bude shi to PuCoin tana loading automatically wannan bangaren info din nan ku kula da shi in kai haka za ka ga info ya tafi to amma normally inda waya ne a jere ma za ka gan su saboda haka idan ka taba wannan info din wannan zai baka ga total supply din sa wannan shine total supply din sa wannan shine market cap din sa includes lock da bond da sauran wasu abubuwa total market cap to wannan adadin da ka riga ka gani BNB 1150 which is equivalent to 56,563,000 gashi nan wannan shine LP liquidity pool gashi nan LP holder ban sani ba ko kuna gani bari in ƙara zumo shi yawwa gashi yanzu na ƙara zuko shi sosai so in muka duba za mu ga cewa wannan LP din ita ce liquidity pool to idan ka riga ka zo kana zuwa in aka ce duba wani kaga yana da liquidity to nan za ka fara kalla a inda aka san shi ko a Pancake version 2 ko version 1 din nan ya liquidity sa yake to wannan kayan muka gani za mu ga yana da liquidity da $500 da wani abu to wannan liquidity shine abin da yake sawa in ka siyar a siya in ka siyar a siye da siyarwa saboda idan kasuwar ba wannan jarin to akwai sanda kai zaka siyar ma ba mai siya wanda shine abin da ake kira rug pull wanda rug pull shine za ga kasuwar ta zuke sannan kuma ta tashi amma kai kuma ka kasa siya sai a ce da ya faru sai a ce kai ai sun zare mai liquidity to abin da yasa ake zare liquidity an aka zare liquidity ana zarewa ne idan ita wallet idan liquidity ba a rufe yake ba to in aka ce in muka yi ba na son mu shiga sosai ne amma idan muka ce za mu zo mu kalli shi wannan rufe liquidity da sauransu shi ma ya zama datan so amma wannan dai da kamar yadda kai magana wannan shi ne hanya mafi sauki da za ka gane liquidity in akwai shi ko babu ka shiga Bscan ka ɗauko contract address na shi wannan coin ka dawo cikin PuCoin app kai pasting ya baka labarin me yake faruwa ga liquidity shi a FSwap ɗin nan mun san ita tana daga cikin ita ma exchanger da ake zuwa decentralized da ake wannan da gashi a version 2 ne da version 9 duka dai nan in ka zo zai zo ya baka labarin me yake faruwa a shi wannan kasuwar wannan na a matakin Fed kenan so wannan ina ga shi ne dai a gurguje ban sani ba Malam Musa in ka fahimce mu a to ban sani ba mai tambaya ta gaba muna sauraron sa okay to ba da muna sauraron ka to alhamdulillah Allah ya saka alheri na alaka basira da kuma duniya amin so da tambaya ta shi ne misali shi wannan tsikin da muke yi ba da ake bayani a kansa zaga a zo mai da baya da bayanin sa akwai na awanni akwai na kwanaki akwai kuma na wata guda shin yanzu misali kamar mutum zai sai coins kuma yana so ya cewa wani irin tsayayya a ciki sai ya sa na sati daya sai ya kalli mafiya yawan masu siye sun suka fi yawa a wannan sati to zai amfani da yawan masu siye ne ganin cewa kasuwa ana ta siyan kaya a harkar kasuwa idan aka fi sayan abu ya tashi da yana da farashi idan ya zama ya rasa ya kuma abincin farashin sai ke ba wani da shi ma aka fi lokacin siyan ya da mutum ce a wani mutum da kenan to idan mutum yana da shi a hannunsa a wannan lokacin kamata ya yi sake shi kuma ko zai bar shi ya ƙara da ganin cewa sai ya ƙara wuce mizan da yake zata wani zai da shi kuma ya abin yake saboda ƙara samun fahimta da karuwa a ciki. Okay, to masha Allah, amma ya na fahimce ka bayanin da kake shi ne misali bari mu zo mu kalli wannan kasuwar misali mu ce mun kalle ta a bari mu ga ana ganin screen ina ko? Okay, wannan ba weekly da ba bari mu gani idan yanzu misali ka zo ka kalli kasuwa ka ga cewar a wannan satin siye ake ta yi to ya danganta kai a lokacin da ka siya kamar yadda muka yi magana akwai abin da muke kira entry point shine kai yaushe ka shiga kasuwa idan misali let's assume kasuwa kake tun da kana maganar sati sai ka zama da kai passive trader ne wanda kake zaka dan bi sati ɗaya ka ga yanayin tashin da ka sayar ko ka siya to wannan tashin da kaga tana yi yana baka labarin cewa idan har a lokacin kana da niyyar siyarwa to sai ka auna ka ga wani irin siye aka yi
saboda idan ka kalle ta a sati ɗaya duk candle zai ringa baka ne abin da ya faru a sati. Ka fahimta? So idan zai baka abin da ya faru a sati sai ka ga cewar satin da ya wuce kasuwa tana ƙasa, a wannan satin ya tashi, to ba za ka tabbatar da ta tashi ba sai ka biyo ta daga kan tun daga za ka kalle ta misali a minti 15, za ka kalle ta a kwana ɗaya, za ka kalle ta a 24 hours. Maybe idan ka gama kallon ta a 24 hours ka ga cewa okay for the past 24 hours tashi take ga all time high ɗinta, sannan kai kuma daman ka kalle ta a sati ka kasuwa a sama, to in za ka siyar wannan zai iya zama dalilin siyarwarka. Saboda me ai an siya ne da kuma aka siya kenan abinda ka siya wancan satin entry point ɗinka dama in dai ka shiga zai nuna ma ka san ka shige ta. Misali a ce kasuwar muka kalla a wannan trade view na ga babu sati ɗaya, to amma misali a ce mun siye ta a nan, misali mun sai bitcoin a 41,300 da wani abu, sai ya zama a wannan satin sai muka gan shi wajen nan sati ɗaya da suka wuce kenan sai muka gan shi a 42. To this is to tell you kenan ka riga ka yi appreciated in value za ka iya siyarwa. Idan kuma siye za ka yi amma kana son ka yi amfani da mizanin me ya faru a sati ɗaya ne, ka ga wannan dogon candle ɗin ka zo ka jawo ka sa trend line ɗinka, inda muna maganar wannan trend line ɗin da shi muke amfani, sai ka zo ka sa shi a nan misali sai ka ja, sorry ga shi nan sai ka zo sai ka ja, da ka riga ka zo ka ja sai ka riga ya yi haka misali sai ya taho irin wajen nan muƙaddara ko kuma ya zo wajen nan, to definitely this to tell you kenan, ko kuma mu bar shi ma misali sama ya zo kamar haka, da ya zo kamar haka to kenan daga nan wanda ya siya a nan, kai in ka zo ka siya a nan yana ma kallon biri, ai yana ma kallon ayaba ne. To ai ya hango ka a sama, kuma shi in yana da niyyar sayarwa kenan kasuwa a sama kawai buga zai kwashe sai ya saki kaya, yana saki sai ka ga maybe idan masu sayarwa suka yawa sai coin din ya fara sauka, sai ka ga farashin yana sauka saboda me ana rabuwa da shi. To kenan idan har kai riba kake bukata kuma kana ganin cewar wannan coin din so kake maybe a wannan wannan satin za ka yi trading ɗinsa, to sai kuma ka kalli cewar labarinsa na sati ɗaya shine wasu fa sun dan kaya tun farkon sati, kai kuma yanzu ga ka a wajen juma'a kana son ka siya. To kar mu manta cewar idan za ka siya ko ka siyar kuma ba wai iya wannan candlestick za ka kalla ba, ai muna fundamental analysis, mai labari ke faɗa, mai kaza ke cewa, ya community, ya social media engagement, sau nawa aka ambaci shi kansa coin ɗin nan. To wannan shi zai baka cewar kai coin ɗin nan fa an siye shi da yawa, nan tana baka an siya, can kuma yana baka wannan. Sannan wani waje da za mu ƙara kallon wannan shi ne idan ka zo cikin wannan coin ɗin yana daga cikin abin da zai baka labari in detail na irin wannan yanayi da kasuwa take ciki, wanda bari mu gani, bari dan duke wannan mu ga yawwa. Idan ka riga ka zo ka kalli nan duka transaction ne can ƙasa na kowane wannan, yanzu ga sha ɗazu wani ya yi transaction ɗin dala 17.6 a daidai 10 da wani abu, ma'ana tun da 10 da 38 yanzu da 39 ba a siya ba kenan. To kai kuma tun da kasuwa za ka zo gani a nan za ka iya ganin labarin. Idan ka zo ka ga biran sun yawa a nan, kamar yanzu da biran tsakanin nan misali a ce ba ƙananan kuɗi ba ne, nan sai muka ga wata dala 100, nan dala 300, nan dala 500, nan muka ga 1000, to kenan ana ta siya kenan. Idan da mai 1000 nan zai siyar a nan, to sai kuma ka ga wata ja guda ɗaya duk da yawan birin ɗin nan amma kuma kasuwar ta yi rawa saboda mai ƙarfinsa ya sa ya danna kasuwar ƙasa da ɗabi'arsa ta sela kenan ta biyas. So wannan kenan ina ka fahimta wala ta yi. Ta fahimta insha Allah. To masha Allah, sai ban sani ba akwai wani mai tambaya, bari mu ɗau na ƙarshe, sannan kuma duk wanda yake da wasu tambayoyin da Allah ya iya zuwa cikin group ya sa voice note, in ya sa insha Allah za a respond. Malam Ibrahim Aminu na baka dama in kai magana za mu ji ka insha Allah. Okay, assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. To tambaya ta nan shine na da tambaya guda biyu ne. Na farko, idan na so yi sai a cikin kasuwa misali cikin Binance, so sai na je da misali sai na ga kishi ba, sai na ga yi minus, na ga kai minus 5. So idan na sai shi a wani lokacin, shin idan ya dawo ya fara buga plus
misali ya buga plus 1 bari na kuma gaya misali sai na je na sai kamar na dala 100 haka yayi minus 5 to sai ne fara buga plus 1 har ya kai plus 5 so ga wannan plus 1 din misali kamar a cikin riba nawa zai iya inda ba riba na fata an fahimci na fahimce ka malam Aminu. Okay, to tambaya ta biyu sai ma tambaya ta biyu sai shi ka kan wannan littafin na kallon sa bayan na shi kamar da kuma na zama same shi shin ka buga shi ne sai kuma a inda za ka iya samun shi to shi yawa to shi kenan to ina ga shi ne tambayoyin ka ko to ba damuwa bari in yawa shi kenan ma kai mitin kanka to tambayar ka ta farko wato farko dai idan muka zo yanzu misali mu kalli ya let's assume wannan kasuwar shi yasa na so a ce FEG ya ba mu aiwa ina FEG na so Binance a ce ta ba ma sun ba mu haɗin kai wallahi wannan din su ya bude to be very easy to amma ba damuwa bari mu gani ana kallon screen ina ko okay so ba damuwa yawwa akwai abin da nake sa a nuna ne ma yawwa ina tare da ku to yanzu in muka kalli wannan candlestick yanzu kusan yanzu yana mana reading ja a nan sama kuma yana mana reading 0.1 kar mu manta muna kallon kasuwar mu a minti 15 to sai mu dawo misali mu taba sai mu ce muna son mu samu labarin kasuwa tunda nan yanzu dai muna gani gashi kasuwar hatta kuma juya hatta kuma plus nawa ne ma bari mu ga sai ko za mu iya samun damar ganin wannan still dai bai shift ba to amma dai ba dai damuwa still we can manage it down bari mu ga to normally yanzu ga nan mun kalli kasuwar a 15 minutes kenan ko a 15 minutes misali bari mu kalle ta a minti ɗaya ina ga sai ya fi ba mu abin da nake so yawwa to a minti ɗaya sai take sai mana ga shi a green amma kuma is still ranging within points inda muke so which is roughly bai riga ya hauro 1 ba but yana 0.02 bai riga ya hauro 1 ba wannan green din yana gaya ma cewar kasuwar bias ne suka anshe ta within wannan 1 minute to inda za ka zo ka ce kasuwa ga ta ka kalle ta misali a 15 minutes to labarin da take baka na wannan percentage din na opening da closing ne na wannan candle din wannan yana nuna ma cewar kamar misali kasuwar ta bude a nan ko ba ta closing ba already saboda ne idan muka riga muka kalli lokacin mu abinda yanzu kasuwa ke bamu ta bamu ne me ya faru a baya 30 minutes baya ba za ta sake bamu wani labari ba sai labari idan wannan 15 minutes din ta fita wata ta shiga to kenan idan nan ka zo ka riga ka ga plus 0.51 kasuwar ka kalle ta a wannan lokacin ne wanda wannan time din to da a ce zaka ce okay bari in siyar ko kuma a'a bari in ga wace riba za ta bani to ko da nan wajen zai koma plus 20 to plus 20 ne fa amma within 15 minutes inda kake kallon candlestick ɗinka ban sani wala Ibrahim ko kana tare da ni yau kana baka labari ne cewa kana kasuwa na ce ma kenan wannan plus 1 ko plus 2 ko plus 3 da ka gani na daidai iya lokacin da kake kallon kasuwa ne da za ka ga wannan plus 1 ɗin ka je ka maida abin time frame ɗinka ka maida shi misali minti 2 ko ka maida shi minti 30 to kila ba a plus 1 za ka gan shi ba maybe a minus wani abu za ka gan shi to yawanci abin da ake bada shawara shine kar ka sai kasuwa ko ka siyar da irin wannan plus 1 plus 2 ɗin shine lokutan da za a ga an ce mutum ya ce to mun ga kasuwa an ce plus 200 amma ni na zo na ga coin ina bai motsa ba to plus 200 din nan kila wanda ya je ma screenshot ya turo ma ita a plus 200 me yiwa zuwa ya kalli coin din a sati daya kai kuma naka kana kallon sa a kwana ɗaya misali in a Trust Wallet ne kudin ka koda an yi wannan plus 200 din a can kai nan naka koda ya kai wannan level din sai an zo an ninka saboda me sabon farashi ake ninkawa ai sabon farashi sau abin da ka rike idan ka rike misali fake na $2
to sabon farashin da ya je kamar yanzu 0.00 waye nan sai a yi times $2 times abin da kake da shi shine abin da zai baka abin da times abin da ka rike shine zai baka maximum abin da zaka iya samu. So kenan ko da ka buƙatar riba sai ka lissafa ka ga to da yayi plus 2 wannan farashin da yake a plus 2 in na buga shi da abin da nake da shi ya zai bani. Idan ka buga ka ga babu riba to kaga kenan ba wai ni bane zan iya ascertaining daga nan cewar ga yadda zaka iya sani, a'a kai ne zaka kalli what is the current market price times abin da kake holding times wannan ɗinka kenan ikutin ka abin da ka zuba. In kai abin da ya baka shine zai baka total abin da zaka siya. Idan za mu iya tunawa a limit order buying da selling order a cikin Binance akwai inda in ka ce to shikenan coin ɗin nan in ya je nan in ya zo nan a siyar mu, to kafin ka siyar zaka ga daga ƙasa su ce to in dai ya kai nan kuwa aka yi ma executing to $3 nan taka ta koma $7. To kenan a irin wannan yanayin zaka iya ascertaining yanayin kasuwar amma sai ka san current price din. In hasashe kake sai ka hasaso, shi yasa aka gama lissafi kaf za a ce it's not a financial advice. Allah ya ba mu sa'a. Tambayar ka ta biyu kuma ina ga bari sorry na dan manta gaskiya dan tuna min kamar related to menene ma kace? Yawwa tambayar biyu wannan littafi na yawwa shi na tuna yanzu shi littafin wannan na Bible Candlestick. So na farko dai kamar wannan shi version din da muke magana wani ne ya zauna ya fassara, ka fahimta? Wani ne ya fassara shi daga asalin, amma da Bible Candlestick normal akwai shi online na turancinsa. Shi wannan na Hausa shi ma na san ba zai wuce online din ba, amma dai wanda muka samu access da shi da Hausa yake. To kuma wannan wanda ka ga muna yi presentation ne in ka kula ɗaukar shi aka yi ɗaya bayan ɗaya aka rubuta inda ya kamata ba dai a canza komai daga ciki ba saboda is against the law ka zo ka ɗau aikin wani ka juya shi da sauransu. So amma dai mun yi mai da shi haka ne, hakan da kake ganin sa ba za ka samu irin wannan a wannan ba ya yake a online ba, saboda mai zama muka yi aka yi shi wanda ka riga shi nan kusan cewa aka yi wajen haɗawar shi ne muka yi ba wai wannan ba. So idan wannan irin wannan kake nema gaskiya babu shi kuma wancan akwai na turancinsa mostly akwai shi online. Shi kuma wannan na Hausan dalilin da yasa ba a sake shi gaba ɗaya ba dalili ɗaya ne gaskiya. Yanzu kun ga muna page 21, so in aka riga aka ce akwai littafin na a group wani zai je ya karanto maybe page 70 ko 80 sai kuma ya zo da tambaya muna irin wannan class. So in ya zo da ita mun dawo baya maybe ba a zo wajen ba, shi kuma mai koya wanda yake bin mu a hankali shi kuma zai ga ai an bata mai lokaci kai karshe ma an rikita shi bai gane ba. Dalilin da yasa ba mu aje shi ba kenan za mu ringa ɗaukar sa bit by bit, sannan kuma za mu yi kokari wannan da muke yi an yi recording video an yi recording audio za a tabbatar cewa an ci gaba da wannan, saboda haka gara zai taimaka mana wajen bi a sani. Wannan shine dalilan, wancan kuma shine abin da ya faru. Da fatan ka fahimce ni. Lokaci ma dai an mun ci awa 2. Wallahi to ina ga abin da za a yi gaskiya yanayin time mun tunda dai mun haura da wajen fara mun dan samu issue